Wanzance da karshen sadaka akan soyayya na san wuyar so na san dadin sabota ya zai juya akwai labari dole in yi gyaran murya yanda zance sai ka zuba a tsare bisa tarbiya yau da gobe wonar ila gucewa ya san ta gaba daya na gode Allah nagode makagina da ka bani yar auta mai share min haina mai dadar muradi na ta yi min ne ba ta min barna da akwai gaban kauna ke zaki koya sirri na ni ba za na taka ba na kun bude diki da kuci gaskiya kin ji kan wata kaunar ki na cikin raina kinji kan wata kinji kaunar kina cikin raina kinji kan wata kuma baza na daina ba har abada da ke mu zamo jini daya na tuna da ke akwai da yaushe sai in ji sanyi kafin ki ce in aikata ko mene nayi kada ki zatan wai lokaci zai zo ne sauri Aina san ki ba idan dai so akwai dadi to kauna za ta daraka ki kyauta ta ne ko kauki to yarda za ta wuce kin zabi raina ba wata bayanki kin san ni Sara ko sai saka ni na amince